Tofa wata sabuwa yanzu wani shugaban 'yan bindiga ya tona asirin sojoji da 'yan siyasan ƙasar nan bayan wata hira da aka yi da shi kai tsaye. Shi dai wannan shugaban 'yan bindiga an mishi tambayoyi inda ya faɗi ta yadda suke samun waɗannan makamai, inda ya ce lallai 'yan siyasa suna taimakon su 100% da sojoji lallai suna taimakon su 100%, domin dai kowa ya san yadda ƙasar nan tamu take Najeriya. Mutanenmu da dama su dai yanzu in dai za su samu kuɗi to kowane irin aikin ɓarna ne ba kalan ɓarnar da ba za su aikata ba, su dai kawai su samu kuɗi. To shi yasa kake gani kullum matasanmu suna ta faɗawa cikin hatsari, wanda kuma wannan hatsari ne mai tarin yawa, tunda dai kai ka san irin waɗannan abubuwan da ake yi lallai na garkuwa da mutane ba abubuwa ne na daidai ba, amma mutanenmu sun riga sun san haka sai kaga sun ƙage lallai sai sun aikata, wanda kuma da dama wasu lokaci wajen aikata haka sai kaga asirin mutum ya tonu an kama shi, wanda kuma ko da wani lokaci da ce idan mutum zai aikin laifi zai kaddara cewa lallai idan ya aikin laifin nan asirinsa zai tonu, to kaga zai kiyaye ba zai wannan aikin laifin ba. To amma mutanenmu kwata-kwata ba su kaddara haka, ko da wani lokaci su suna ganin cewa lallai idan sun yi wannan aika-aika asirin su zai rufu. To dalilin da yasa suke irin wannan aika-aika kenan, sai dai kuma daga baya in mutum ya fara wannan aika-aika a ƙarshe sai kaga Allah ya tona masa asiri, wanda kuma sai kaga an zo an kama shi daga baya sai zo ya dinga da na sani, kamar yadda Hausawa suke cewa lallai da na sani ƙiya ce kuma a baya take. To amma ko da wani lokaci idan ka san abu aikin barna ne to kawai idan ka kiyaye kaga shikenan kai ka zauna lafiya, sannan kuma mutane ka basu sun zauna lafiya. Amma yanzu yau ƙasar nan tamu Najeriya za ka ga duk inda ka shiga za ka ga mutane a firgice, saboda kuma ba wani abu ne ya firgitar da su ba, musamman wayannan 'yan bindiga, domin wannan harka ta ake ta garkuwa da mutane abu ne mai matuƙar wahala yanzu a iya samun maganinta, domin duk wani hanya da ya kamata a ce lallai an bi an samu maganinta to hakan yana da matuƙar wahala, domin maganin wannan abu shine lallai sai dai kamar yadda suke fitowa da bindiga suke harba mutane, to lallai su ma mutane su mallaki makami duk lokacin da suka kawo hari su ma a kai musu hari su kashe su. To shi kaɗai ne hanyar za a bi domin a iya kawo ƙarshen wannan 'yan bindiga. Ita dai gwamnatin Najeriya ko da lokaci lallai tana gurin cewa za su samu mutane tsaro, to amma wannan maganar kowa san maganar banza ce, abu ne wanda ba zai taɓa yiwuwa ba, tunda yanzu ku duba ku gani tun da aka fara mulkin demokradiyya a ƙasar nan yanzu kusan shekaru 26 kenan, wanda kuma lokacin da aka karɓi mulki daga hannun sojoji wannan taɓarɓarewa na rashin tsaro kwata-kwata babu shi, kuma daga baya-bayan nan ne wayannan abubuwan suka faru daga shekara 20 zuwa yanzu ne, inda lallai wannan harka na garkuwa da mutane ta fara bunƙasa, wanda kuma kullum abun yana ƙaruwa ne. Gashi dai kullum masu laifin nan jami'an tsaro suna yin iya bakin gwargwado su tabbatar cewa duk wani mai laifi an kama shi da ƙarami da babba an kai shi gidan yari, wasu ma an yanke musu hukuncin kisa, wasu ɗaurin rai da rai, wasu kuma ɗaurin shekaru. Amma duk da irin wannan ƙoƙarin da jami'an tsaro suke, masu laifin kullum ƙaruwa suke, domin shi ɗan Najeriya idan aka ce maka wani abu ya zo sabo a ƙasar nan to haka yake, za ka ga duk rashin kyan wannan abu ɗan Najeriya inda ya fahimci cewa ana samun kuɗi to za ka ga ya shiga wannan abun domin shi ya samu kuɗi, wanda kuma da za ka ga mutanenmu ko karatu ne irin haka na boko ko arabi ba su damu da shi ba, to amma kuma za ka ga jahilci ya riga ya musu yawa. To amma za ka ga irin sace-sacen da ake a wannan zamanin a yanzu a shekarun baya kwata-kwata ba a yin shi, yanzu dai kullum za ka ga ana barazana ga karatun boko ga karatun na addinin musulunci, to amma mafi yawanci za ka ga duk karatun ana yin shi ba dan Allah ne ba, a'a mafi yawanci za ka ga duk masu irin wannan karatu sai sun gama karatun a ƙarshe sai ga ƙarkensu shine sai su koma suna yin sata, wanda kuma wasu a cikin wannan mummunan hali suke mutuwa. Tunda yanzu kuna ganin ko wannan abubuwan da Allah ya kawo mana na ci gaba na zamani, me ko a ce lallai wannan abubuwan mun yi amfani da su domin mu sauƙaƙa mu kanmu a rayuwa, to amma yanzu mafi yawanci muna yin abun da yanzu ne domin mu cuci kanmu. Abin da ke faruwa kenan, tunda ko wannan wayoyi na zamani wanda za ka ga kwata-kwata babu su da wayannan kafafen sada zumunta, me ko a ce yanzu duk irin wayannan abubuwa an same su ne domin a samu sauƙin rayuwa, to amma sai ya zamanto lallai an same su ne domin samun tsananin rayuwa, domin lokacin da wannan 'yan bindigan suka fara zuwa to lallai sai da waya ta samu a bayan ƙasa, amma lokacin da babu ita kwata-kwata mu a nan ƙasar tamu Najeriya ba ma jin labarin 'yan bindiga, sai dai mu ji labarin su a ƙasashen waje. To amma tun ta bayyana a ƙasar nan tamu Najeriya, sannan mashin ɗin hawa ya bayyana a ƙasar nan tamu Najeriya, to 'yan bindiga sai suka samu dama inda suke amfani da wannan wayan ko da lokaci in sun zo sun sace mutum su kira lalle su karɓi kuɗin fansa, sannan kuma wannan mashina ko da lokaci sai suke hawa domin su je su saso mutane. To shi yasa kuke gani da dama akwai jihohin da za ka ga yanzu an hana
hawan mashin kwata-kwata, wanda kuma ba wani abu ne ya jawo ba, a'a wannan matsalar ɗan bindiga lalle shine jawo, domin daga da aka ce yanzu sun daina irin wannan sace-sace, lalle za ka ga waccan doka an cire ta, kuma za a ci gaba da mu'amala yadda ake yi da. To amma sai dai hakan har abada yanzu ba zai taɓa yiwuwa ba, domin duk wani mataki da shugabanninmu ya kamata su ɗauka akan an ce irin wannan matsalan a tabbatar da cewa an daƙile ta kwata-kwata babu ita, to lalle shugabannin ba su ɗauka ba, kuma a zahiri ba su da wani niyya ko wata alama wadda nuna cewa lalle nan gaba su iya ɗaukar waɗannan mataki kwata-kwata babu shi. Kullum suna yin abin da suka ga dama ne, sai dai kawai lokacin zaɓe ne za su dinga ma mutanen mu ƙarya, a dinga ɗaukar alƙawari ana sabawa, wanda kuma alƙawarin da ba ya taɓa cika shi ba kenan. Tunda yanzu kuna gani ko tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ba irin ƙaryar da bai mu talakawa ba, wanda a wannan lokaci talakawa suka yarda da shi 100% sai ganin cewa lalle talaka ne dan uwansu, kuma in ya hau mulkin nan lalle zai tausan su, amma kuma sai ka sha ƙarki lalle shi kanshi tunda ya hau wannan mulki shekaru 8 babu wani na'i talaka ji an banda fitowa da zage da la'anta ta dake, wanda kuma kuna gani har daga baya bayan lokacin da Allah ya masa rasuwa haka talakawa suka fito suna murna saboda sa ta lalle a lokacin da ya samu damar da ya kamata ya taimaki talakawan kasar ta mu Najeriya, lalle bai taimake su ba. Shi sa a wannan lokaci tunda ya musu talakawa suka fito suna ta murna. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwa ga wannan tasha ta mu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar karrawa, ka share din bidiyon na kai lakin, muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin da ku kalla. Kayan da kuke tare da su, kala bindigogin da kuke tare da su, wallahi duk sai an gaya muna. Duk inda kuka taho sai an kira mu an ce ga inda kuke. Wallahi ko da waya ko ba da waya ba muna da escort. Wallahi ko ka yarda ko ka yarda, wallahi ban ma ƙarya, wallahi sun matallahi rantsuwan musulmi, wallahi ka ji na ce ma. Ba sai ka rantse ba, ai mun yarda. So, mun yarda ka rantse, a cikin sojoji ne ake kiran ku ko kuma yan gari. Wannan dai babu abun da babu, kasan babu inda babu informa. Haka ne. Tambayan da na mani soja ne suke kiran ku ko kuma civilian na cikin gari. Wallahi wannan ba ruwanka, kahin civilian guda ya kira mu, wallahi sojan goma ya kira mu wallahi. Kana ji wannan dan ajiya. Ina ji. Ko sada ni ma tambaya ɗaya mana. Na'am. Wa yake ba ku makamai? Wallahi mu Allah ne ba mu makamai da wannan manyan ku waɗanda kuke tare da su. Manyan mu kamar su a kenan. Kamar gwamnati mana. Gwamnati ai gwamnati kai ya kunshi abu da soja gwamnati ne, police gwamnati ne, air force gwamnati ne, immigration gwamnati ne, custom siyasa ma gwamnati ne. To mu ba mu aiki da custom, ba mu aiki da immigration, muna aiki da ɗan sanda, muna aiki da soja. Sannan kuma sojan da ke ɗaukar bindiga ya baka shi ke ɗaukar bindiga ya bamu. Kai kanka ka sani waɗanga kuɗaɗe da muke kama mutane muna aza masu kuɗin harajin su kawunan miliyan 100, miliyan 150, miliyan 300 da shanakan da muke korewa na fulani wanda suke gehen mu koro shanu mu saida. Kai baka mamaki a koro na ke fiye da 10,000 a zo na ke cikin daji, ko da kun kawo muna hari kuna ganin shanu ko ba ku ganin su? Ba a ganin su. To wallahi da an kawo muna shanu nan ake turo muna motoci mu je mu sai da shanun nan duka, in muka sai da su duka a je a duka a so muna makamai da su. Aka so muna makamai aka turo ku kuma sai a ce muna to lalle ga kunan zuwa ga kalar bindigogin da kuke tare da su nan, to ko mu dauko sama ga bindigogin ku ko kuma mu dauko daidai da bindigogin mu haɗu ko kuma kuna taya mu kwanta muku ko ka ko mun zuwa muku ba mu kashe. Osana. Na'am. A cikin manyan da suke gaya muku cewa ko wanda suke gaya muku cewa soja suna zuwa wancan suna zuwa kaza. Na'am. Kai kana da contact da su ko kuma wasu suke faɗa daga ciki? Ban gane abin da kake nufi ba. Kai kana mu'amala da su ko kuma wani ne yake mu'amala da su daga cikin? Ni kai na yanzu haka ina mu'amala da soja yahi 10 wanda nake mu'amala da shi yanzu haka. Kuma manyan sojoji ko kuma? Duka manyan sojoji ne. Ami kuma. Ani. Na'am. Kana ji na? Ya ake kawo muku makaman? In tambaye ka. Ta yaya ake kawo muku makamai? Kamar ya ta ake kawo muna makamai ga muna shiga gari muna daga nan ne muna iya mu bi titi daga Anka mu je Gusau mu bi Tsafe mu yi Huntuwa mu je Abuja mu bi Kaduna mu je Abuja ka ce ta yaya za a kawo muna makamai, motoci na ta saha da marawa. Wani soja ya ga dama ya shigo pilot din shi ya sanyo bindiga cikin pilot ya zo ya kira mu karɓa mu bashi makudan kuɗi, wanda in bindiga ana sayan ta 500,000 za mu bashi miliyan 1 ya koma ya ci da iyalin shi haka ce muna wai ta yaya ake kawo muna makamai. Okay. To da Allah gaskiya wasana ka muku su kenan. Na'am. Wasana. Na'am.
tsakaninmu da manyan sojoji da suke ɗaukan wanga ta'addanci sai dai mu shi Allah ya isa tsakaninmu. Wallahi abokina inda za mu tsaya mu fahimci gaskiya kowa ya fahimci gaskiya ya ji tsoron Allah ya kyautata ma kanshi wallahi da wannan ta'addanci mun taru mun bari wallahi mu da yanzu mun tara abun da za mu ci ga duniya har mu mutu mu ban ma jikokin mu to kaga mu yanzu ba ma hitira muke nema ba inda ana yarda da zanna za a mu zanna lahiya da ku da sauran mutane mu ci samu mu ci arzikin mu sai girage mu je kasashen waje mu je mu gano mutane mu dan gano duniya kaga mu da ku mu ci da kaga ne yanzu don Allah kai yanzu kai baka so ka dawo yanzu haka in zaka dawo ka ce kai gaba ɗaya wanga ta'addancin da kake yi ka ce kai ka abin kai to ka bayyana ma duniya wallahi sai an karbe ka wallahi tallahi ba za a kashe ka ba sai an karbe ka wanda yake kuma wallahi za a doke ka matsayin mutum mumini wanda yake za a fahari da kai kai baka san harkar siyasa ba kai yanzu kana matsayin soja kai saurare ni ka jiya kai yanzu kai baka san harkar siyasa ba yanzu ai ko wanga ta'addancin da kaga ya kici canyewa harkar siyasa ce yanzu haka in muka bar wanga ta'addancin wani dan siyasa ba zai samu hawa ba sannan muka bar wanga ta'addancin wasu yan siyasa daga nan kuɗi ya kace gare su wani in ma zai sai certificate da ake ce mai komina ne na siyasa wasu ɗan bindiga sun ga dama su haɗa mai sama da miliyan 200 su bashi shi aka bar wanga ta'addanci ina za su samu waɗanga kuɗin haka ne wai to amma wanga ta'addanci kaga ana turo masu kuɗin tsaro da wace bura uba sai su dahe wani ma wata in ya zo ba su biyan ƙananan sojoji waɗanda suke